Na ba da kuɗi an yi wa karuwar mijina duka shi kuma ya sa polisawa sun kama ni sun kulle ni. Story time. Wannan mijin nawa yaranmu 3 da ni da shi. Muna zama amma kuma neman matansa ya wuce gona da iri. Wannan yarinyar ma da yake neman ta yanzu haka irin abin da take min ya fara isa na. Duk 'yan matansa da yake yi nakan rasa ya ake yi suke samun namba na, haka za su dinga kira na suna cin min mutunci ko su dinga turo min da saƙonnin cin mutunci ko na mishi magana babu abin da yake yi a kai. Wani lokacin ma sai dai ya ga laifina ya ce na cika ƙorafi da yawa don haka ni kar na dame shi. Abun yana damuna amma da ya zo ya haɗu da wannan yarinyar ya fara soyayya da shi abun an yi ya wuce gona da iri. Babu kalan cin mutuncin da yarinyar nan ba ta mun. Wani lokacin ma idan bana nan a gida har gidana yake zuwa da ita su yi abin da suka ga dama kuma ana kawo min gulma ina sani. Har yarana yake ɗauka ya kai ta gurinsu wallahi yarana duk sun soma zama abin da suka zama saboda abubuwan da yake aikatawa a gabansu. Baya ko kunya neman matan shi da ya riga da ya zama na rashin kunya. Ga rashin kunyan da yarinyar take min na cin mutunci ta turo min da saƙo ai ga ta tare da mijina duk ranar da mijina bai kwana a gida ba na san yana tare da ita wani lokacin ma har bidiyon shi tare da ita take tura min wanda suke iskancin su. Da abin ya ishe ni ne na yanke shawara dama a unguwarmu akwai wasu matasa irin masu shaye-shayen nan suna da gurin da suke zama ni ko na je na same su na kai musu kokana na ce ga abin da nake so su yi min. Suka faɗa min kuɗin da zan biya ni kuma na biya bayan nan suka je suka aiwatar da aiki. A gaskiya sun yi mata duka na fitan hayyaci domin sun yi bidiyon komai sun turo min. Ina zaune a gida na ga mijina ya shigo hankalin shi a tashe. Ya shiga ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita daga ni ATM ɗin shi ya zo ya ɗauka. Ni kuwa na riga da na san yarinyar tana nan a asibiti. Ina zaune a daren ranar kawai sai ga polisawa sun yi sallama. Na amsa na leƙa waje da na leƙa waje na ga polisawa ne na ce musu mai gidan baya nan. Ai kuwa sai ga mijina ya ɓillo ya ce yana nan gashi nan shi yasa su zo su kama ni. Ina tsaye ina me nayi me na maka zaka kira min polisawa duk jama'an anguwa an taru ana tambayan shi lafiya baban wani. Amma fa wannan mutumin haka ya tura ƙiyana wa polisawa suka tafi da ni abun kunya abun tozarci. Bayan sun tafi da ni na roƙi wani polis Allah da Annabi tukun ya bani wayan shi na kira 'yan gidanmu a daren 'yan gidanmu suka zo suka yi beli na da ƙyar. Dama wai mijina ya ce a bar ni a gurin sai an ci min mutunci ya ba wa polisawa kuɗi masu ɗimbin yawa. Tun da kuwa aka yi beli na na wuce gida iyayena suka tambaye ni me ke faruwa ni kuwa ban ɓoye musu komai ba na nuna musu abubuwan da yake faruwa har evidence ɗin da nake da shi na wanda yarinyar take cin min mutunci. Sannan na yi admitting cewa da gaske na sa an yi mata duka. Ashe wai yarinyar tana nan a asibiti ne rai a hannun Allah shi yasa mijina ya zo ya yi arresting ɗina. Amma ku gani fa 'ya'yanmu 3 tare da shi amma har zai arresting ɗina akan karuwa. Wannan karuwan ta fi ni muhimmanci ne. Wai har cewa yake saboda dukan da aka yi mata akwai cikin shi a jikinta kuma ciki ya samu matsala. Ku ji wannan maganar mijina kamar an juya mishi kwakwalwa da ba don na san halin shi da neman mata ba da sai in ce wannan yarinyar asiri ta yi mishi. Wanda ya sa shi yake magana babu kunya babu tsoron Allah har gaban iyayena. Aka yi shari'an nan dai bai yarda ya yi accepting laifin shi ba ko don kulle ni da ya sa a yi ina uwar 'ya'yan shi. Haka dai aka watse ba tare da an cimma maslaha ba kuma ban koma gidansa ba. Yanzu ya fara min message akan dan Allah dan Annabi na dawo na manta komai iyayena kuma sun ci alwashin ba zan taɓa komawa gidan shi ba. Domin namiji da zai ɗauke ka ya sa 'yan sanda su kulle ka a ci maka mutunci saboda karuwarsa babu abin da ba zai iya maka nan gaba ba. Ni dai na bi ina iyayena ba na so na koma amma irin yanda yake ce min idan har ban yarda na koma ba zai ƙwace 'ya'ya a gurina. Ni kuma yanzu hankalina ya tashi ban san ya zan yi ba. Duk da bai bani saki ba kuma iyayena sun ce ba zan koma ba. Ni ban san ya zan yi ba har raina ba na son komawa amma kuma ba na son abin da zai raba ni da 'ya'yana. Don Allah ku bani shawara. To jama'a ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Ku ba ta shawara shin in dai ke ce za ki iya komawa ko kuma in dai ƙanuwanka ne za ka ba ta shawara ta koma gidan wannan mijin da ya sa aka kama ta saboda karuwarsa ko yaya. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280 ko ka yi min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina link on my bio.
sannan ku yi subscribing akan TikTok ma, amma na TikTok ba kyauta bane.